kaga wasu 'yan siyasar da kake ganin su mugaye ne, shi yasa kaga ba sa yankewar ƙarshe mai kyau. Ka zo ka ba 'yan kyakkyawan karatu, ka ba 'yan talakawa ƙwaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Kafin na sa maku cikakken bidiyon, ina roƙo idan yau ne farkon zuwanka wannan channel tamu mai albarka, muna roƙo ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Babu shakka Shak Malam Aminu Daurawa ya yi magana mai matuƙar amfani a cikin wannan bidiyo nasa, domin ita gaskiya ce kuma daga kinta sai bata. Kana da cika ku da surutu, ga bidiyon kamar haka. Mun gode. Ka mai da 'ya'yan talakawa 'yan ƙwaya, 'ya'yanka suna zuwa makaranta, 'ya'yan talakawa ba sa zuwa. Ka kai 'ya'yanka Ingila suna kara, to wani sai kaga Allah ya jarabce shi yadda ya jefa 'ya'yan mutane a musifa, an yi jefa ɗansa Ingila shi ma ya ji haɗu ta musifa a can. So da haka dole a kira 'yan siyasa a yi musu faɗa. Idan yara suka taimaka muku ka ci zaɓe, to waɗannan yaran da suka tsaya akwati suke a shari'a ba su yi sallah ba, suka sha ƙwaya suka tsaya sai ka yi nasara. Kana yin nasara fara zama da su. To ku da ku aka yi nasara. Ba za mu bari rayuwarku ta tafi a banza ba. Ku da ku za mu fara. Za mu duba ƙwaƙwalanku, za mu ba ku shawara, za mu inganta rayuwarku, za mu ba ku ilimi, za mu ba ku jari, za mu ba ku sana'a, za mu yi muku gidaje, za mu yi muku aure, za ku ba ku sana'a da aikin yi domin ku fara cin moriyar gwamnatin da ku kuka tsaya a bakin akwati aka kafa ta. Kafin ki zama uwa, kin ma san kalmar uwa mai take nufi? Dole ki iya shugabanci irin na kaza ko irin na agwagwa. Agwagwa ita ce mai sa yaya a gaba ko? Kaza kuma su shiga gaba su bi ta a baya. Wannan kiyada din, kaza tana nuna maka cewa in ta shige gaba ba wanda ya isa ya buge ta balle kai kan 'ya'yanta. Agwagwa ta sa 'yanta gaba tana nufin ina kallon ku duk wanda zai kawo muku hari akan idona. To dole mace ta iya kiyada. Uba ya san meye haƙƙin uba, meye responsibility na uba, meye nauyin uba. Dole ƙarƙashin wannan tarbiyya ce al-ijtima'iyya. Sannan tarbiyya ta gaba shine at-tarbiyya al-atifiyya. Al-atifiyya shine mutum ya zama muta'atif da jama'a, yana damuwa da jama'a, yana shiga. Idan ka ga mai ciwo ka tausaya mar, in ka ga mai jahili ka tausaya mar, in ka ga marashi ka tausaya mar. Ya zama kullum burinka shine Allah ya baka abin da zai wuce ka je ka kai ma wani. Ka zama wa yu'thiruna ala anfusihim, kana kokarin ka samu ka ba wani. Irin wannan matsalolin fi tawaduhim wa ta'atufihim. Yau ka ga ni san kai yayi yawa, san zuciya yayi yawa, ananiya ta yi yawa, ana kowa baya son ya samu abin da zai taimaka dan uwansa. So da haka sai ka zo 'ya'ya 10 unguwa, sai ka kai ɗanka makaranta shi kaɗai ka bar taran suna jahilai. Wannan taran da baka kai makaranta ba su za su lalace kuma zo su lalata ɗan naka. So da kamata ka fara tunani cewa kana da arziki, kana da wadata, kana da dama, cewa abin ya wuce gidanka, ya zaka taimaka ɗan gidan wani shi ma ya gyaru. An ce ka umarci ɗanka da yin sallah tun yana ɗan shekara 7, kuma ka fara masa faɗa da tsawa in ya kai shekara 10 baya sallah. Yanzu aka ga mutane ba ma sa kirga yin sallah a cikin injazat ɗin 'ya'yansu. Akwai yaron da aka zo makaranta ake magana a kowane tam ɗin nan, kowane yaro me ya samu a tam ɗin nan. Wani ya ce ai na yi ƙoƙari a English na samu maki kaza, na yi ƙoƙari a physics na samu maki kaza, na yi ƙoƙari a chemistry na samu maki kaza. Shi wannan yaron da ya na haddace aya kaza, shi da ya ta sai ce baba ni babban nasara ta a wannan tam ɗin kwana 90 shine ban yi asarar jam'i ko ɗaya ba. Ba wanda ya tunanin wannan shi ma nasara ne, don baka tambayar ɗanka cewa sallah nawa ya samu a jam'i. To yin sallah a jam'i ba wai kawai bauta Allah ne kaɗai ba, tsari ne. Duk mutumin da ya saba yin sallah 4, 4, 3, 4, 2, to kwakwalwarsa za ta gino akan lissafi. Saboda azhar 4 ake, la'asar 4 ake, magariba 3 ake, isha 4 ake, asuba 2 ake. Kwakwalwarsa za ta saba masa lissafi. Kaga kenan sallah tana koyar da lissafi, don baka ƙara baka ragewa. Na biyu, ta koyar da tsarin shugabanci. Duk mutumin da zai zo ya tsaya a bayan liman baya yi sai liman yayi, ba zai dago ba sai liman ya dago, ya saba da tsarin shugabanci. Sannan na uku, tana koyar da zamantakewa. A cikin sallah ne zaka ga mai kuɗi, mai arziki, mai wadata, da uba da ɗa, da mai talaka, da malami, da liman, duka an shiga sau ɗaya. Ko ba a cewa ga sauran jahilai, ga na malamai, ga na masu mulki, ga marasa mulki, duka ɗaya ne a gaban Allah. Wannan zai koya wa mutum wata tarbiyya ta musamman. Sannan a sallah kana koyan haɗin kai, domin sallah 5 a jam'i tana koyawa haɗin kan mutanen unguwa ne. Kamar yadda sallar juma'a take nuna
haɗin kan mutanen yanki, sallar idi kuma tana nuna haɗin kan mutanen gari, ita kuma sallar arfa tana koya mutane haɗin kan mutanen duniya. So haka idan mutum ya saba da zuwa sallah zai koyi haɗin kai, zai koyi tarbiyya, zai koyi lokaci, zai koyi tsari, zai koyi shugabanci. Sannan zai ga halin da jama'a suke ciki, domin zai ga cewa wani yana zuwa sallah ya daina zuwa, ya tambaya me faru, a ci bayi da lafiya, sai a je a duba shi. Ya yi tafiya, sai a je a gani. Ya mutu, sai a je a yi jana'izarsa. A nan mutane za su koyi mu'amala da mutane. Wannan kaje kasashen da ba sa sallah, wanda sun sai ya mutu, makocinka ya mutu, har ya riɓe, har ya bushe, makota ba sani ba saboda ba sa fitowa sallah, balle su san halin da ragowar suke ciki. Ashe kaga sallah tana koyar da abubuwa da dama, tana koyar da tsafta, saboda ba a shiga sallah da daharatu, sai da daharatu hadisin, sai da daharatu khabathin. Sai ka yi tsarki na tsarkake tufafinka da najasa, ka tsarkake jikinka da najasa, ka tsarkake gurinka da najasa, sannan ka yi alwala. In kana da janaba kai wanka, in babu ka je kai taimama, ana tafiya. Sannan tafiyar da ake kaiwa komo yana gyara lafiya. Domin mutum kullum ya je masallaci sau 5 ya dawo, idan mita 100 yake takawa, ya taka mita 100 zuwa mita 100 dawowa, kaga ya taka mita 1000 a kullum, wanda wannan yana da inganci game da lafiyarsa. So kenan kaga da annabi sallallahu alaihi wasallam mu fara ƴaƴanmu da sallah tun suna shekara 7, kamata ya da ka tashi da sa asuba in zaka tafi masallaci ka tattara ƴaƴanka ka tafi da su. Yau sai kaga uba ya dauko da dumarsa shi kadai ya tafi masallaci, ƴaƴansa suna bacci. To kaga wannan yana cikin babban matsala. In ɗanka bai koyi sallah ba wani tsari da zai a rayuwarsa. To shi yasa aka ce a fara da sallah. Kaga wannan tarbiyya ibadiyya. Yaran yanzu smart boys ake haifa, yara ne masu bala'in wayo. Yaran da ake haifa fa android ne. Yaran yanzu android ne. Yawwa, so da ka ma san wannan, in ka tsaya a analog ɗinka, ba fa za ka iya tafi da yaran wannan zamanin ba. So da haka dole ka san cewa muna zamanin AI. Muna zamanin amfani da Android waya, muna da zamanin da ake kirkire-kirkire, muna da zamanin da ake tafiya da sauri, as-sur'at. Ka gani, muna da zamanin sauri, muna da zamanin wato ittisal, wato komai daga zaune daga ɗaki sai ka yi shi. Ta irin wannan zamanin tarbiyyar yaro da waya a hannunsa, a cikin wayan nan zai iya shiga ko ina a duniya, ya kulla abota da maza da mata da 'yan kasuwa, da saurin da ake gaggawa a samu kuɗi, da saurin da ake gaggawa a samu ilimi, da saurin da ake gaggawa a waye. Wannan ya sa masu tarbiyya a wannan zamanin su ma sai sun zama irin 'yan zamanin. In ba haka ba, sai ka zo yara suna cewa shi fa baba bai ma san abin da ake ciki ba. Kana musu magana akan wani abu, su kuma sun riga sun wuce wannan abin, sun yi nisa a wani abu. So wannan nau'i na tarbiyya, al-ilajiyya wal inma'iyya wal wiqa'iyya, to duk gaba ɗaya abin da ake son ta samar, su ne malamai suka ce abuwa ne guda 9. Akwai at-tarbiyya al-aqdiyya, shine duk yadda za mu tabbatar mun tsare wa ƴaƴanmu tauhidinsu da imaninsu, mun tsare musu aƙidarsu ingantacciya. Duk wani abu da zai barazana bisa rugujewa addini da lalacewa taɓarɓarewa addini, dole mu tsare, mu tabbatar ƴaƴanmu suna nan a musulmansu. Duk yadda za mu tattare abubuwa da ake yaɗawa na sukan addini, da ɓata addini, da lalata addini, da susutar da addini, da shashantar da addini, da kuma wasa da addini, da izgili da addini. To duk waɗannan abubuwan sai mun yi ƙoƙari mun tare su, su ne a matakin farko.